bayan mun yarda mun yi imani da Allah to wajibi ne ko mu yi bauta yadda ya kamata. Bauta din nan babban tushenta shine sallah. Bayan tauhidi babu wata ibada da ta kai sallah. Da haka kun ga kenan ashe da Allah ya ce wa annabi wa amur ahlaka bis salati wasdabir alaiha, ka umarci iyalanka da yin sallah da kuma haƙuri wajen yin sallah. Da haka ana gane mace ta gari idan lokacin sallah ya kome take ta sauke ta yi sallah. Idan kika ga kina salloli 5 a jam'i to alama ce ta cewa kina da tarbiyya. Da sallah zaki auna kanki. Amma kika ga kina qada'i ko kina ramuwa ko kina makara ko za a kira sallah biki tashi kin yi ba to kina da babban matsala. Kuma duk tsafin da aka miki sai ya kama ki, domin sallah ce take ba mutum kariya daga tsafi. Idan ba kya sallah akan lokaci duk makiyinki in ya saki gaba sai ya gama da ki. Saboda sallah ita ce Allah ta'ala ya ce duk mutumin da yake sallah harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama to ya zama sun kulla alkawari da Allah. To da haka kenan kun ga ashe sallah wajibi ne a tsaya a kula da sallah kuma a san hukunce-hukuncen sallah.